ga biyan bukata. In ba dan mutane kasu ce ko ni ina yaban sufaye ba ko da ina cikin hanyar su da sai in ta kara su da irin misali irin wannan. Wata ran akwai wani waliyi ana ce da shi dan Nasiru. Dan Nasiru ne daliya. Tunda mu masu sauraron mu duniya ke sauraron mu. Akwai masu ilimi akwai kuma wanda ba su da ilimi. Ko haka ne gaskiya ba. Haka ne mustawa. Wanda ba su da ilimin nan ba mu ciya mu bi ta tasu in mun faɗi ba za su yarda ba. Sai mu faɗi. Wanda ya yarda wanda bai yarda ba shikenan kansa. Suna tahiya a cikin Bahar Maliya. Bahar al-Ahmar wannan na tsakanin Sudan da Jadda. To suna tahiya suna taka ruwa suna ta kasan cikin makamin wilaya wato akwai inda waliyi zai bi ya taka isa ya wuce ruwan bai kawo mashi ma'alwanta akwai wanda mutum zai mutu waliyi ya zo ya ce tashi ya tashi kamar yadda sai da Abdulkadir al-Jailani ya yi ko an gane to kamar yadda Ahmadul Badawi ya yi da yawansu babban makami ke na cikin wilaya kai makamin karaya matacce in ya mutu kamar yadda Annabi Isa yake yi ko ka gane domin manzan Allah akwai hadisi sahihi wanda ya ce ulama wa ummati ka anbiya bani Isra'ila malaman al'ummata kamar annabawan bani Isra'ila suke ko ka gane to saboda haka duk abinda annabi yayi na bani Isra'ila mu'jiza waliyi na manzan Allah waliyi na al'umma annabi yana iya yayi shi kuma karama gare shi saboda girman tasdiqan ga ɗaukakan manzan Allah da risalar shi ko ka gane to saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne waliyi ya tahiya kan ruwa ko ya zauna kwana 40 bai ci bai sha ba ka san annabi Isa ma yana yin haka nan ko ka gane annabi Isa yana yin haka nan bai ci bai sha ba kwana 40 to cikin waliyai akwai masu kamar su Aba Yazid al-Bastami suna yin wannan kwana 40 ba ci ba sha ba bayan gari ba kwana wannan duka karama ce girmamawa ce saboda tsoron Allah su Allah ya ba su wannan makami to shi wannan dan Nasiru yana taya da almajirin shi sai ce in ka ji na ce Allah kai kuma ka ce ya Shehu Nasiru ka gane suna tahiya shi zuciyar shi ta naɗe cikin Allah shi shehin nashi bai ganin kowa sai Allah in ya ce Allah sai shi almajirin ya ce ya Shehu Nasiru sai shaidan ya lallaba ce kai zai halakar da kai yana kiran ubangijin shi da ya halice kai kana kiran shi yau shi ya halice ka in ya ce Allah kai ma ka ce Allah yau suna tsakata ya Shehun ya ce Allah sai ya ce Allah sai ya kasa ya nutse kahin ki ya haɗe shi ya waiwayo duba ya ce kai me ya same ka ya tsamo shi haka ya ce wallahi wani mutum ne ya zo ya ce mani wai ina shirka wai kana ka ambatan Allah ni ina ambatan ka ina shirka da Allah sai sai ai da makamin ka bai kai ka ambaci Allah nan ba makamin ka bai kai ka ambaci Allah nan ba inda muke shi yasa na ce maka in ka ji na kira Allah ka kira ni wannan ba shirka bane mutane ne dai ba su nemi ilimi ba amma kasu ce na rena su